misali wacce kuka fi sani da zeebappahtv. So za mu ƙara maimaita lambobin wayarmu ga masu wasu na tambaya lambar waya ko ta yaya za su same mu. So zan faɗa yanzu da Hausa kuma zan faɗa da Turanci. Ga masu buƙatar koyon karatu ta WhatsApp, za ku tuntube mu a lambar wayarmu 0800 35 84 9226 0800 35 84 9226 080 35 984 9226. Za ku iya contacta ɗinmu a wannan phone number ga wanda suke buƙatar karatunmu ta online, WhatsApp, za ku yi registration kuma sannan ku fara karatu. Ina ba ɗimbin masoya da suke